bismillahir rahmanir rahim wassalatu ala mulkil muhammad kulli shay'in kabir al-haqq wal mubin wa shakartu laka antal qadir wa la yamutu yusarrufu bi ayatika bi mulki ahmad rasulika al-qayyum sallallahu alaihi wasallam. abinda muka yi da karuna da muka yi waya da shi cewa ai karuna ne wanda ya mutu na zamanin annabi Musa, ni kuma na ce mai buligan ne, ya ce ai ya fi ni kuma na ce na fi ka, zai sake ja sai na ce mai ayru, ya na ce mai ya na ce mai Ahmadi ne, sai ya ce sallallahu alaihi wasallama, sai ya kashe wayas. Abinda muka yi kenan da karuna. To nufin ka kafi karuna kuɗi? Ai na fi shi, karuna ba shi da rabo. Ba shi da rabo? Ba shi da rabo. Annabi Musa ya roƙa mai Allah, ya kafircewa annabi Musa, ya kafircewa ubangijinsa. Kai kuma kana da rabo, ka zo a cikin al'umma annabi Muhammad. Gaskiya ne. Rufa'i.